Production. Give me a reason. Give me a reason. Yo, Chizzy. So ne yan mata, na ce so ne yan mata mana. Ki so ne yan mata, ni za na baki yarda ta. Hakan ki ne fata, don so ki zama matata. To abiti na ban so a ciki marata. Na kamar da soyayyar ki ke ce sarauniyar mata. Ni mulmushin ki nake so, dariyan ki yana burge ni. Zan so ki man darasin kauna, a soyayyar ki ke yanta ne. Da ni da ke mi sirri, zan so ki sana a ɗaki. Dan Allah ki bani ruwan madara, na kalle ki zana da shauki. Kyakkyawa ce ke, ajin farko ce ke. A so ne na dace, mu kyakkyawa ke ce. Yan mata ke ce, yar gata ke ce. Mai kankana ta ke ce, mai gwanda ta ke ce, mai gwaiba ta ke ce. Ne miki alkawari ba mu rabewa tare da ki. Muna nan tare da juna, ba za mu rabe ba da ke ba. Ni zan ɗebe kewa, ɗebe miki kewa. Sannu shalelena, barkanki da kwana. Yan mata shanewa, to sana dama. A zuciyar kiki man gurbi, ki mai da ni mai girma. Ni da ke zan yi alfahari, zan nuna wa dangina ni na ci gari. Tunda na samu kyakkyawa zinariya mai kyan kwari. Kyakkyawa fara, kyakkyawar budurwa. Sanni yarinya, zo mu zauna mu fira. Ni da ke za mu zauna fira. Dani gaya miki kalmomin so masu daɗi, kin ji so su. Ke ce farin ciki na, kin ga kin sani yanayin so. Daɗi nake ji a zuciyana, tunda na samu masoyana. Wata za ta zama matana, uwar gida na nana. Mana son rabu da ke, mu zauna a tare da juna. To ne miki alkawari, na san zaki alfahari. Murmushin kiki mini, soyayya ta ja mini. Baby ki mini, dan Allah ki mini. Soyayya ta sa mini, nafi da ta sakar mini a zuciya na. Hali da kin sani bana da burin cutar biki zuciyar ki yan mata. Ki bani dama dama dama, akan kina shafa ma fama. Masoyiya, masoyiya ta ce ke. Soyayya ni da ke na minta ki bi da majera. Mutaka mu tafi mu lula, mu je har kasar Saudi.